Yawwa, ya ake ciki ne. A minti ɗaya na kusa gama. Yawwa Alhaji an gama. An gama? Ka tabbata ba ta samu matsala ba. Fes daga nan har shekara 15 wannan dai. Allah ya yarda. Yanzu ba za ka da ringa sa fridge ba. Irin su ayan kuna masu kuɗi. Ayan su wane ne su irin fridge. Yanzu dai haka a ringa Yawwa kaga wutar mita ce. Ka tabbata dai ba za ta samu. Yanzu wannan ni na baka garanti nan da shekara 122. Aha, ja gaba ne. Allah ya baka wahala. Assalamu alaikum. Ah, ya kaba ya zai. Lafiya. Yaran mutane ne. Wallahi Allah ka san aikin namu ne sai a hankali. Kuma da ganka ba kuda kai aikin yanzu ya zame ma wannan. Fulaya. Ai ni ba na aiki da fulaya. Kaga yaron nan yanzu dan karami da shi amma. Ai ka san abin da kin yaki. Allah. Kuma kai ma kana so kai ma Ka san din za ka yi. yawwa Yanzu dai ga kuɗin ka. Ba ta matsala. ni fa na baka garanti na kira ma baka da matsala inda ta gyaran wutan nan. Ba kun da zaka samu in Allah ya yarda. Yanzu na muna cikin yaran mutane. Da ka ga shi. Kuma dai rajuwa wani abu. Yau mu je kawai. Sai a hankali. Wannan. Gaskiya ni ma yanzu zan zo ga mutane sai ka. Mutuwar uba, amma yaron da yare na mun hankali. Idan za ka yi cuta ka ba za ka lalace ba ko ta lalace, amma shi ke na sa abin da ba da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka ne wala. Wata ce ta lalace. Wallahi mutar ta wace ta lalace. Ya ce wai ai ni wanda abin ko wannan yaron da kake kira yana maka gyaran wuta. Wallahi ya wallahi ba iya wai ba. Shi ga ta ko gyara. Shi ke nan bare. Ni na koya mai. Aka ce ma tana tsoro. Tana tsoro wallahi. Amma zai da haka ya ce mutar ba za ta lalace. Bari ta ce wani da ni da. Ai ni na gyara mai karka da mu. Da hannu muke gyara wuta mu. Subhanallah, kakauki sama, subhanallah. Ku ɗebo ruwa, da Allah a taimaka mana a ɗebo ruwa kai.